arba'in. Daga safa zuwa yamma hadisi cikin sahih Bukhari, sai da suka danne annabi 40,000 suka yanka. So suka yanka annabi Zakariya, so suka yanka annabi Yahaya. Kai wannan ba ka duba fa ka gani yanda suka dinga yi wa annabawa ta'addanci, hatta annabi sallallahu alaihi wasallam su suka yi masa fatarko, suka sa masa jakuz, suka haƙa rami. Annabi yazo ya fada, wani ƙarfe yazo ya soke habar annabi da sahabi sayyidina Abubakar, ƙarfi irin nasa da jarumta, bayan da bai bayyana kici-kici ya zara ƙarfin, amma sayyidina Abubakar ya kasa. Ga jini yana tsartuwa a fuskar annabi, hatta fuskar sa babu inda ya rage face jini ya zuba, yana zuba akan fuskar manzon Allah. Ɗaya daga cikin sahabban da ba zan iya tuno sunansa yanzu ba, yazo ya samu a sayyidina Abubakar ya ce, anshaduka billah, na haɗa ka da girman Allah ya Abubakar, ka kyale ni in cire wa annabi. Da yazo ya sa bakinsa akan ƙarfin ya cisga, duk ƙarfe ɗaya da ya zaro daga haɓar annabi, sai ya taho da shi haƙorin wannan sahabin. Haka fa annabi ya jure wannan bala'in da masifar danni da kai. Wannan Yahudawan yau za mu so mu zo min intafet, Allah ya tsina wa intafet. Ko aqidar uban waye Allah ya wulakanta ta. A America ba ka kindir intafet din nan. Me dan kyan ita ce intafet dialogue. A dialogue is conversation between two peoples. Da larabci in ka ce intafet, abin da yake nufi shine hiwar bainal adyan, tattaunawa tsakanin addinai, kamar yadda Ahmad Dida dai, kamar yadda Zakir Naid yake yi. Amma a wajen wasu in ka ce interfaith in nan dialogue, wallahi ba abin da suke yi ba kenan, wai a cire alwala'u wal bara daga cikin alqur'ani. Wannan nura kalin din da kuke gani muna faɗa, kuka kasa ganewa, ba ya faɗa aqida sama da alwala'u wal bara din nan, a canja ta. Kar a fassar lan yakunu alladhina kafaru daidai min ahlil kitabi munfakkin hatta ta'tiyahumul bayyina qul ya ayyuhal kafiruna, ba za ta fassaru daidai ba. Kai musulmi wai ka dan sassauta ra'ayinka, ra'ayinka yayi zafi, yanda za ku yi daidai da arna, kai ba za ka taba arne ba, shi ba zai taba ka ba. Allah ya tsine wanda ya tafi akan wannan ra'ayin. Amin. Mu a Najeriya an mana 102030 a Jos, ga yamin rana ɗaya da musulmin Jos shine ya kirkiri fadan da yake tsakanin arna da musulmai. Ka gaya mun rana ɗaya wanda aka kishe mana alwan shandam, laifin musulmi ne ko arne? Wanda aka yi a zangan kwataf, laifin musulmi ne ko arne? Wanda aka yi ille ife, laifin musulmi ne ko arne? Ajja wannan tafi Burma, ka ga yanda ake kashe mace a wulakanta farjinta, a wulakanta makoshinta, a kashe mijinta, a yi zina da ita a gabanta, har yau har gobe hajji ba ana yi. Ya kamata ni da ku mu yi tunani, mu yi lissafi, mu gano wannan abin a cikin kwakwalwarmu. Akwai wata rana da musulmi ne yake takalar dama kafiri fada? Allah ce waye, wala yazaluna yuqatilunakum hatta yaruddukum an dinikum in istata'u. To yanzu Allah za mu gaskata, mu ƙaryata, mu gaskata ku? Ce ba za a rayu da alwala'u wal bara ba? Wallahi ƙarya kuke. Ba wani mutum da muke ji da ya tsaya akan tabarki zai hadu da wulakancin da ya hadu da shi? Kuma mutane wai ba za a faɗa ba, har wani malami ya fito ya ce wai Albani Zaria, ina jin nauyin wannan malami, ina jin kunyar wannan malami, kuma ina ƙaunar wannan malami, amma na yi mamaki irin yanda ya fito, don yana da sha'awar ba wa sarkin musulmi kariya, yana sha'awar ya ba wa wasu abokanansa kariya, ya fito ya ƙaryata malam Albani, ɓaro-ɓaro Albani Zaria, wanda a cikin malaman Kano kaf, malaman Najeriya kaf, samun mutumin da yawa aqida hidima a kasar irin Albani, wallahi da wahala. Aqidin Yahudin nan ban san wani malami da baya rage ƙwai bare kwarkwata wajen bayyanawa ba irin malam Albani Zaria. Kasassuwa yayi masu tarin yawa akan masuniya, Freemasonic din nan, bautar shaidan, abubuwa nawai. Amma har ka fito ka kalli kamar Albani, ka dinga ganin cewa ƙazafi yayi wa sarkin musulmi, shi sarkin musulmin yana ina Albani ya masa ƙazafi, bai nema haƙƙinsa a kotu ba. Sai kawai ka zo ka ƙaryata malami, ba daidai ba ne wannan abin. Gaskiya ba na ganin wannan ya dace, da haka mu ba ma tare da wani malam Nura Kadi, ba ma sunansa Nura ba, can da ya nemo inda sunansa yake, ba ruwanmu da shi. Idan yana so mu tarayya da shi, a malamin da zaka gani ga shi, ga arna, ga bible, ga wannan an daga, shi ma ya daga, yana tafiya.
gashi nan barkatai gashi nan baro baro malam da shi da arna suna rali suna kalle suna murna guri guda bayan Allah ya ce wa iza laqukum qalu amanna wa iza khalu addu alaykumul anamina minal ghaiz kuma ka zo kai tarayya da su bayan Allah ya ce ya ayyuhallazina amanu la tattakhizu aduwi wa'aduukum awliya kuma ka bisu ku tafi tare bayan Allah ya ce ha antum ulai tuhibbunahum wa la yuhibbunakum kai kuma ka je ka sosin ka gaskata abinda Allah baya so kai sannan kuma mu mi tarayya da kai ni ina fada in person bana tare da malam Nura Khalid ba kuma na tare da aqidarsa da manhajinsa da matafiyarsa kuma ni na yadda da alwala'u wal bara'u ila al abad ba ni ba arne ba kuma arne babu ni tsakani na da shi in yayi kalmar shahada mun zama ƴan uwa in bai yi ba in libra'un minkum wa kafarna bikum wa bada bainana wa bainakum al adawatu abadan hatta tu'minu billahi wahdahu wallahi babu mu babu wani arne ba za ku mu saurara masa ba matakar arne zai taba addinin mu zamu taba kan tsinanne ba wani sassauci tsakanin mu da shi in ya taba annabin mu to haka zamu gille kansa kamar yanda muka taba gille kan giduwa ba ruwan mu da wani arne arnan banza tsinanne wa yake wani magana arne arnan banza muna magana musulunci kai mana magana arne wai a daidaita an ki a daidaita arnan ne addinin musulunci wasa ne yaushe lalacewar mu ma mu yanzu mu ji da lalacewar tabbiyar mu mamannin tukunna kaje America a baka awar kaje ina ne a baka awar saboda wai kai ka zo da sassaucin addini ga goyen malamai ƴan uwanka kuma masu tsauran addini to mu muna tsauran Allah ya karba tsauran amin sai ne mu a Nigeria ba bashi muke bin arnan abin da suke mana ba a jasfa billahi allazi la ilaha illa huwa sun yanka musulmi sun ci naman sa sun yi zane da macen musulmi sun jefa musulmi a rijiya sun banka wa gidan musulmi wuta sun banka wa kasuwar musulmi wuta a jos dai da muke magana sun yi wa matan musulmi fyaɗe babu kalan wulakancin da ba su yi wa gawar musulmi a jos ba kwanan nan fa ba wai an je da ni da nisa ba maza masu tafiya masu wanda suke tafiya akan tsarin Tijjaniya suka je wajen malamin su Dahiru Usman Bauchi suka gaishe shi aka zikiri da wazifa suka dawo akan hanya saboda arnan nan sun gamsu cewa wayannan musulmi ne suka fito da su far ga mota siddan suka yi musu yankan rago gaba ɗayan su ko shekara an yi za mu manta wannan za mu manta wannan to kuma sai ka gaya mana mutanen da haka kawai in suka kalli musulmi haushansa suke ji wayannan za mu yi tarayya da su har abada Allah ya sauke to wannan munafunci ne shi kuma munafunci baya da kofa a cikin addini fariqan kadhabtum wa fariqan taqtulun wa qalu qulubuna ghulf muje nan ne ai baka ta bako yawa to karanta wa qalu sai yahuda suka ce qulubuna ghulf mu fa zakatan mu arfa suke ba ma wani gane gaskiya shikenan ba sun sallama kowa ba wa qalu qulubuna ghulf mu zakatan mu arfa suke a daudar suke ko mun ji gaskiyar ba za mu bi ba shine ma'anar ba wani abu da za ku gaya mana mu yadda wa qalu da bakin su buga shi ko ba qur'ani bane da bakin su suka ce wa qalu sai suka ce qulubuna ghulfun zakatan mu fa da kuke gani yahudawa dodaddu ne rufaffu ne taba Allahu ala qulubihim ba wani abu da za ku gaya mana muji ba wani abu da za ku gaya mana fahimta bal ka daidai la'anahumullahu bi kufrihim Allah ya tsine musu a bisa kafircin da suke kai qalilan ma yu'minuna kadan ake samu daga cikin yahudawa su yi imani da Allah sai Allah ya ce mai a gaba wa lam ma ja'ahum kitabun min indillahi musaddiqun lima ma'ahum wa وكانوا من قبل يستفتحون على الذين كفروا فلما جاءهم ما عرفوا كفروا به فلعنة الله على الكافرين ولما جاءهم كتاب يعند ونلتافي مي جرما دمت ايزو مسولة بوزن كتاب انا يازو نكرا idan kuma yazo a nakira yana nuna litta'zim wani littafi mai muhimmancin gaske haka zaka fassara gurin saboda kitab nan yazo nakira kuma litta'zim
walamma ja'ahum kitabun yayin da wani littafi mai muhimmancin gaske yazo musu min indillahi daga wajen ubangijin su musaddiqul lima ma'ahum littafin nan yana gaskata abin da yake tare da su haka kenan wannan littafi ne mai muhimmancin gaske shine qur'ani haka wannan yana nuna ba qur'ani jagorar littattafai ne walamma ja'ahum kitabun yayin da wani littafi yazo musu mai muhimmancin gaske daga wajen wa littafin yazo min indillahi daga wajen Allah ne la min indi nas la min indi anfusikum a min Allah daga wajen Allah littafin yake musaddiqun yana daga cikin abin da littafin ya kumsa gasgata limama'ahum abin da yake tare da ku duk sifofin da yake cikin annaba at-taura injila qur'ani ya tabbatar da wannan sifofin ina ba ta bincike wannan wa kanu min qablu kafin zuwan qur'ani haka za ku fassara wa kanu min qablu kafin qur'ani yazo yastaftihuna ala allazina kafaru suna neman taimako da nasara a wajen waɗanda suka kafirta cewa in dai har annabi Muhammad ya zo suna neman budi kenan wallahi zamu ba annabi Muhammad zamu imani da shi falamma ja'ahum ma arafu ne baru kafaru bihi da abinda suka sani yazo musu mana da annabin da sun san shi a cikin littafin su yazo musu me suka yi sai suka ce a kafaru bihi suka kafircewa annabi suka ki imani da shi suka ki yadda da shi shine falamma ja'ahum ma arafu kafaru bihi ko su yadda ko su imani da annabi mu mun isi manzon Allah mun yi imani da shi domin mun fi su tsarki mun fi su alkhairi kuntum khayra ummatin ukhrijat me linnasi ta'muruna bil ma'ruf wa tanhauna 'anil munkar baka karkawa ma imani da annabi mu mun isi manzon Allah me zai yi da watsatsu ya'en birrai da aladu wa mu wal qad karramna bani adam wa hamallahu fil bardi wal bahr to kaga shikenan al khabithuna bis imani da shi ba al tayyibuna sun yi imani da shi shikenan al kafiruna bis yadda da shi ba al mu'minuna sun yi imani da shi wanne ne yafi dadi baka annabi dawi su ne ko suna so ko ba sa so ina ba ta bincike wannan dawi su ne in ma ka ki annabi to wanda yafi ka ne zai so annabi la la tattu irin su sun ki annabi amma irin su siddiqul umma irin su umar al faruq irin su uthman dhun nurain irin su sayyidina ali sun ba annabi sau da kafa sun so shi wannan qurayshawa ne larabawa ne wanda aka saukar da qur'ani da harshen su daka baya suka ci shi kuma annabi innahu rasulullah wa khairu khalqillah zakkahu wa tahara addabahu fa ahsana adaba madahahu allah faman yu'ibu shi annabin allah ne zababban allah ne fiyayyen allah ne allah ne ya tsarkake shi ya wanke shi shi yake san shi yake bashi kariya to wane ne zai aibata annabi bayan allah yayi ba annabi da ya kalli kayan sa yace wa ma yantiqu anil hawa in huwa illa wahyuha me ake nufi an wanke harshen sa sai aka kalli zuciyar da tafi ko ina amfani a jikin dan adam aka ce ma kazabal fuadu maraha aka dawo aka ce ma zagal basaru wa ma taga aka kara wanke idan sa ba a kyale manzon Allah ba ma sai da aka ce wa innaka la ala khulqin azim daka annabi ya wuce kowa annabi zuma ne dawi shi ne zaki ne alheri ne shi annabi shine dadin dadi wallahi duk wanda ya rasa annabi a cikin sha'anin sa ya wulakanta shi sa wani mai waka yace wa man lam yasir zaka ta'amul raw'ahu fa zaka allazi mimman antajathu alba'im duk wanda in an ambaci annabi baya jin dadi yace wannan ai dabba ce tai barbararsa ba dan adam ba suke ne kowane ne kun bahinta falamma ja'ahum ma arafu me suka yi kafaru bihi dama haka Allah yace هو الذي خلقكم فمنكم كافر ومنكم مؤمن تو مؤمنين ne suke tare da annabi kafirai ba sa tare da annabi sai me haka ya faru da Nana Aisha aka ce wani ya ce wai ke ba babar sa bace ba in shi a kenan tun a wancan lokacin sai ta ce haka ne ana laysa umman lil fasiqina ni ba uwar fasikai bace wa laysa umman lil munafiqina ni ba uwar munafikai bace wa laysa umman lil kafirina ni ummul mu'minina ce annabiyyu aula bil mu'minina min anfusihim wa azwajuhu ummahatuhum daka ita uwar mu'minai ce yanzu mu nan duka Nana Aisha mai cece a gare mu to hakan ma mu ai falala ne a gurin mu a ce Nana Aisha uwar mu ce dan Allah akwai falala da tafi wannan bai kenan wanda yace baba babarsa bace fa ummuhu hawiya wa ma adraka ma hiya narun hamiya Allahu akbar matiya tambanza kare lafiya an bayinta ai yau karatun za a yi fa ba za ma mu tashi ba sai shida walamma ja'ahum ma afar ama arafu me ya faru
kafaru bihi sai suka fa kafirce masa kafircewa annabin nan da suka yi mubasharan sai Allah ya ce fala'anatullahi alal kafirina tsinuwar Allah ta tabbata ga wanda ya kafircewa annabi Muhammad aqulu qawli hadha fa subhanaka allahumma bihamdika wa la ilaha illa anta wa nastaghfiruka wa atubu ilaik assalamu alaikum